Ya mai kusa aje da mu, ya mai kusa aje da mu, aje da mu, aje da mu, aje da mu shehu. Ya mai kusa aje da mu shehu mai barhama madogara si da Abdulrazaki dausayin kauni. Ya mai kusa aje da mu shehu mai barhama madogara si da Abdulrazaki dausayin kauni. Kai na kira farkon batu shehu ya mai da akwai ta zan babu bani sani in wake gwarzanka. Mai kusa sirri cikin sirri babba uban yaro mijin Hafsu wanda ya dau zati da sunanka. Dingimu goma uwar biyar mai ciki da wajen halara nake magana mai sa gani da alleka. Mai jiya mai yawa har da goba da jibu da kata na kusa wane halitta ta wasa da girmanka. Ya mai kusa aje da mu shehu mai barhama madogara si da Abdulrazaki dausayin kauni. Labbaikum katimul wilayat ruhin gausu madinginar aka wani uba mai sha da 'ya'yansa. Barhama kai ma shi aka zancen nan yake babu in ka riga tan in kusa har da 'yan nesa. Ka mutuka kuma raye alhayyu baka kananan zahiri gaibu mai birni na Madinatul Kusa. Kana da komai babu in baka kaula hatan aka fidda ainin ka anya a gane shewa an kasa. Mai kusa aje da mu shehu mai barhama madogara si da Abdulrazaki dausayin kauni. Karkamu wancan karfe sunan ka gamji sha saran magauta abul aka wangai bulguyu bati. Ni da maza siffar na kaula toren giwa ba kamata ka dango kai ɗaya ne a dan baiti. Alƙalamin kudura cikar iko bawa bai yi kama da sarki ba mai hadalar malakuta lahutu. Ka ci gida kama maye daji kai daga kai komai ya bayyana ya sanadi ainul wujudati. Ya mai kusa aje da mu shehu mai barhama madogara si da Abdulrazaki dausayin kauni. Ya mai kusa aje da mu madadin halalar ka sha da mu masoya ne tsantsa ga kai shehu. Nisan kwana sai masoyanka mai alfarma ba kamata ka anta wujudul kulli miftahu. Domin shehu jamalu dube mu dan daraja ta munir ka kalle mu kai ne jin daɗin mu ya shehu. Kawan sarki da bayinsa kai ka iya kowanka ya kasa mai ikon jasadi da kuma ruhu. Ya mai kusa aje da mu shehu mai barhama madogara si da Abdulrazaki dausayin kauni. Daɗin baira cikin kaman mutumin nema kuma shehu ka ba mu mai ya rage mana banda soyayya. Sufar gausu sufar ka ce kusa na zare na haukace ba ni ji da gani a cikin kanainiya. Sirrin mai sisa mai tajiya namijin farko na barhamalin zaman hadarar ilahiya. Ka cika ka bata mazan jiya ya masanin fili da gaibi alƙalamin kudura cikon haya. Ya mai kusa aje da mu shehu mai barhama madogara si da Abdulrazaki dausayin kauni. Na ji bayani tun a farkon ka komai in ya shigo ka dube shi gausu kake kallo a kallonka. Babu kure kuma ba muretin da kai ka haka kuma kai kake shuka gatan kauni gaban ka mun duka. Tun azali kai da ka zo mana in mun manta ka tuna mana taskara Allah ya uban duka. Rumfar bayi dausayi kake ya mai tashi babu fuffuke wata isa ta fito gabanin. Ya mai kusa aje da mu shehu mai barhama madogara si da Abdulrazaki dausayin kauni. Dan na kaki zaki uban dawa kai ka sani ka faɗa wa duniya na ja Kano Nijar da bayinka. Ya za a yi baki ya furto ka kwakwaido ya gani ya gano abin da wuya buta ta kai jarka. Ni zarto na sallama maka bani batun wani banda kai shehuwa zai bani ruwa na sha iska. Jirgin gausu na saya da Hafsa komai na wagare ka nan yake banda bayin fili da buyanka. Ya mai kusa aje da mu shehu mai barhama madogara si da Abdulrazaki dausayin kauni. Kallon ka
ne majazubai sun ka hau jazbu. Dama bawa rabu gatan shi mai kyauta ya ɗarma mai rowa sai mai ruhin so ya san hubu. Ka kare karkaba bara makomai ka miƙa gaba ɗaya kai da akwai a wani ka san babu. Sababbe kadamin ka sai da kurun maula